wato abokina munafinta ta yake idan muna tare sai mun bai da kuɗi da mun rabu wato zuwa kuɗi ba gare shi ma yake zuwa sai lemu ya sha to ka bar shi yau ta kare wancan lemun ba nashi bane bari in ƙara samu ya abokina wato da mamu tara da kake sha abokina me yasa kai mun haka? Me yasa kai mun haka? Ni ma ai da dan ji daɗi na duko. Ba fa daɗi zan ci ba abokina. Kamayya. Ba daɗi zan ci ba. Kamayya. So nake in mutu. Kafkar ba ni so. Ga wanda kai na mutu. Gara mutu kawai sama na mutu. Wannan bakin ciki da takaici da me yake. Gara kawai in sha wannan abu. Gara kawai kawai gabaki ɗaya gari kowa ya kwaso kura shi ya ce an tsane ka kawai a gari no